Zanna, Zanna, MD amanar gwamna, Zanna, mai abin ayaba ne, MD mu mai halin alkhairi. Zanna, A mijin hajiya a sama rabbana ya kare shiri. Zanna, Baban Rahama baban Aisha ne fatan kairi. Zanna, Baba gurin su Muhammad da bafa na faɗa na ƙari. Zanna, Abba gurin Abdulrahman Zanna bai da halin gohi. Zanna, Baba gurin Abdulkadir mai kyan gani kamar annuri. Zanna, Ga mijin hajiya Khadija Zanna masu dimbin jari. Zanna, Baba gurin Zainab Zanna mama mai mana kirki. Zanna, Ga ihsan na sanya lallai tana cikin duka baitin. Zanna, Sannan na sanyo Abdallah daga Khadija ki mani kari. Zanna, Abinda Zanna ya bani in kin daɗi ba na nufin ne raini. Zanna, Waliji gone a gare ne na faɗa ina in kari. Zanna, Mai abin ayaba ne MD mu Allah kare shari. Zanna, Kai abin ayaba ne injiniya bani ba ka da makusa. sannu kafin Allah, ‘yan muje wata muna kishi ne Zanna. Ga mutumin kirki amana kun basira kyan gwamna na rana. Gamji ana sarar ka kana kara yaduwa ba kayin baya. Sannu kafin Allah MD wata bar muna kishi ne Zanna. Ga mutumin kirki amana gumba saraken gwamna na radda. Gamja ana sarar kakana kare yaduwa ba kayan bara. Sannu kafin Allah, ‘yan muje wata muna kishi ne Zanna. Ga mutumin kirki amana kun basira kyan gwamna na rana. Gamji ana sarar ka kana kara yaduwa ba kayin baya. Jallabuwayi na roƙo nake ka dafa min na wake gani Zanna. Sannu kafin Allah na Zanna. Kai dubul litifi gare ni rabbana in ne waƙar ta yau suna. Sannu kafin Allah na Zanna. Masu fashin yaudi Allah ka sa idan na yi waƙar su yi ƙaura. MD amanar gwamna raɗa. Rabbu ka kare shirin magauta akan MD da shirin ya bara.